Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na kimiyya da fasaha. Kamar yadda muke muku alƙawarin cewa za mu koyar da ku abubuwa da yawa da suka shafi application na wayarmu ko na kwamfuta, ko kuma sauran abubuwan da suka shafi dai wayoyin hannunmu. To yau ma muna ɗauke da wani darasi wanda muke so mu koyar da al'umma domin su gane abubuwan. Darasin namu shine, da yawa mutane suna tambaya menene matsalar robot ko kuma I am robot da ake rubutawa idan ka shiga wani website ko kuma wani wani application dai da sauransu. Akwai website da yawa waɗanda idan ka shige su, kamin kai login ko wani abu za su nuna maka da cewa sai ka cike wannan I am robot ɗin. Amma da yawan mu ba su san menene matsalar wannan abu ba, saboda haka ku biyo mu domin ganin yadda wannan shirin zai gabata. Da farko, ka buɗe browser ɗinka. Idan ka buɗe browser ɗinka sai ka tafi a cikin website ɗin da kake so. Misali, ni gashi nan kun ga na fara rubuta starting. Saboda haka mu jira ya buɗe. Yawwa, gani buɗewa. Da zarar ya buɗe, za ku ga ya nuna muku I'm robot da wani ɗan box gefe. Wani lokacin kuma a maimakon ya rubuta robot sai ka ga ya rubuta I am human. Kun gani? Wannan gashi na ya rubuta I am human. Saboda haka direct kai tsaye sai ka taɓa wannan box ɗin da aka rubuta I am human. Wannan box ɗin gashi nan yana loading. To, abin fahimta shine nan, daga can sama ga wani rubutu nan an yi. Wannan rubutun shi za ka karanta domin shi ne zai taimaka maka wurin magance wannan matsalar. Gashi an rubuta please click each image containing a bot. Abin da yake nufi shine ka taɓa duk wani hoto wanda ya shafi jirgin ruwa. Sai mu duba magana cikin hotunan nan, jirgin ruwa nawa ne? To, gashi muna da wannan jirgin ruwa ne, wannan ma tana cikin jirgin ruwa, and then ga wasu ma suna cikin jirgin ruwa. Idan muka duba za mu ga jirgin ruwa guda uku ne kenan, sauran duk motoci ne. Saboda haka wannan guda uku su ne za mu taɓa. Ga wani can a can sama gefe ɗaya, wannan ba da shi ba, misali aka bamu. To da zarar ka cike su, ka taɓa su, ko da suka rubuta ma suna cika ma sai ka taɓa next. Da ka taɓa next again, zai sake rubuto ma please click each image containing a bot. Zai ƙara maimaita ma, sai ka sake taɓawa. Wannan ma jirgin ruwa ne, wannan ma jirgin ruwa ne, wannan ma jirgin ruwa ne. Sai ka ƙara ka sake ka taɓa next. To masha Allah. Kun ga gashi na cika shi lafiya lau, babu wani mistake. So, kun ga sai website ɗin ya buɗe mana. Ga abin da suka rubuta nan, site under maintenance. The website is undergoing wani to. Ya danganta da website ɗin da ka buɗe. Akwai website da yawa waɗanda suke rubuta wa mutane irin wannan matsalar, kuma mutane ba za su iya gane wannan matsalar ba. Wani ma sai ya fushi kawai ko ya zuciya kawai ya kashe datansa ya fasa abin da zai yi. Saboda haka kar da ku samu damuwa, wannan ba matsala ba ne. Ku dai ci gaba da yi mana subscribing
Matukar za ku ci gaba da yi mana subscribing, ba wannan kaɗai ba, za mu sanar da ku abubuwa da yawa. Kada ku manta, idan ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin ganin abubuwan da za mu ɗorawa. Idan muka ɗora, za ku ga alert. Masha Allah.